Vous écoutez Alouda FM à Zender sur le 90.5 MHz. Alouda FM, sensibiliser, éduquer, informer, c'est notre affaire. Pour tous vos communiqués de mariage, décès, naissance et vos spots publicitaires, nous sommes à votre disposition. Alouda FM, situé au quartier Karkada, en face de la mosquée Ahl Sunna. Ya kasance jarrabawa ce ta grade ko jarrabawa ce ta ba ko jarrabawa ce ta university ko kuma jarrabawa ce ta zuwa sai eje a wannan lokaci da muke ciki nasiha guda biyu nasiha ta farko zuwa ga wanda basu samu ba nasiha ta biyu zuwa ga wanda suka samu jarrabawa da farko nasiha zuwa ga wanda basu samu ba abu guda biyu ne yake sa mutum ya samu jarrabawa ya cimma burin shi na ya samu jarrabawa abu na farko shine yin karatu ka tsaya tukuru kai karatun da aka koya maka wanda malamai suka koya maka a makaranta abu na biyu shine tawfiki ga Allah subhanahu wataala idan kai karatu kaga kuma baka samu ba tawfiki Allah da ya yarda baka samu saboda haka babu zancen ka bata ranka babu zancen ka yi fushi babu zancen ka sa ma zuciyarka wani huzun da hammi da bakin ciki wanda zai kai ga halaka idan har kai haka ka sani kamar kana fada ne da kai da Allah subhanahu wataala kuma ba da Allah ba za kai wannan kai baka isa ba kai fada da Allah kamar ka ce ne Allah bai iya barko dan mi bai baka ba domin kai karatu kai kuma baka samu tawfiki ga Allah kana fada ne ga Allah duk abinda huzurin da zaka nuna kana nuna kamar Allah bai iya barko ne shi ko musulmi abinda aka sani shi sallamawa ga Allah la submission complete ka sallama al'amuran ka kawai sai da abinda Allah ya yi din saboda haka daga zaran lokacin da aka fadi examen baka samu ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamas sabr fi sadmatil ula hakuri iya bugu da farko kalmar da za ta fito daga bakin kai ita ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai ka Allah bai hana ka ba dan ya tozartar da kai Allah bai hana ka ba tawfikin ka samu dan ya walakantar da kai kalla wa ash wanda bai samu ba ya tabbatar da Allah ya bashi wani abu wanda yake ya fi wannan din saboda ya roke shi kuma ka tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala yana son ka wallahi Allah san me kan me yake Allah subhanahu wataala babu da ya kasance jarabta ce ko da imanin mu koma gare shi ko kuma koma gare shi haka hana mu da yi jarabta ce ya ga mun koma ko kuma koma gare shi da yawa daga cikin waɗanda suka yi examen ba su samu ba za ka ga hankalinsu ya tashi hankalinsu ya rude hankalinsu ya huta daga hankalinsu huta daga cikin hankalin to wannan aiki ne na shedan musiba ce kai musulmi ne kana da dokokin da kake bi mai da al'amarin gaba ɗaya zuwa ga Allah Allah ka hana da ka same za ka dora ni wani guri da yawa daga cikin mutane idan ka duba wani nema yake ya kai matsayinka a yanzu Allah bai bashi kuma baka san ba iya abin da Allah ya ma tanadi dalilin wannan dan abin da yace baka samu ba saboda haka sai ka koma ga Allah ka samu alhamdulillah baka samu ba inna lillah haka musulmi yake annabi yake cewa ajaban li amrul mu'min ina ajabi da al'amarin mu'min kullu mu'mini أمره خير الله يجي دكا الأمر إيش أجيري ما أجريش إن أصابته السراء in sanani ya same shi sarra in sauki ya same shi shaka sai koma ga Allah ya gode ma Allah wa in asabatu darra in kuma sanani ya same shi sabar sai ya hakuri to dalika khairul lahu shi yake ne Allah al'amarin mu'mini dukkan shi alheri ne zuwa ga dukkan wannan ilkan kannan tunatarwa zuwa ga wanda ba samu ya ku wanda ba samu examen gode ma Allah ta hanyar da ake gode mishi kada Allah subhanahu wataala ya sa ka samu examen sannan kuma ka tattara mutane a unguwa a yi ta in gudure guda ka tattara mutane a yi rawa abinda Allah baya so ka tattara mutane a yi banna a yi almubazzaranci wai kai Allah ya ba kuma haka ake godiyar Allah Allah ya ba ka tawfiki bayan ka yi karatu ka samu tawfiki ka samu kuma har ɗaukar butulce ka yi kuma abinda baya so ka ga wannan musiba ce yana ka zama butulu idan ka samu examen ba hana ba ka yi walima yaya ake walima godiya ga Allah ita ce walima ka dan samu abinda ka saya na abin in baka da kuɗi kakka dora maka kakka dora ma kowayenka abinda ba su bane a wani hadisi biyayyen saraka sarakar ruwa ka tattara ruwan sanyi wannan biya mata bai zama ba mutane walima kace ba kin abin da zaka iya godiya ce kake ga Allah ya baka tawfiki ka samu izami an mun ba ka tattara mata mare da yan mata a yi gagga a hore a more a ji dadi a hana yan
unguwa barci da dare wannan musiba ce ka ta ubangijinka ka tunci ɗan unguwanku ka tunci duk wanda ka tantara duk zulubin da suka dauko kana da manaja a wannan kuma shahadar taka Allah ba zai mata albarka ba in ya ji damu saboda haka ku yi hankali ana gode ma Allah ta hanyar da shi Allah yake ana gode ma Allah ta hanyar da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya dora mu ko mi ka samu na alheri ana so kai godiya ga Allah in baka da maka tashi kai salloli kai azumi duka godiya ce kake ga Allah subhanahu wataala ba dole ba sai kai wannan shirman na kristanci da suke yi krista ne suke wannan bayye din wannan krista ne suke arusa krista ne suke wannan da yayi iyan musulmi ana ce maka Muhammad ana ce maka Ibrahim ana ce ma Abdullahi ka zo ka dinga koyon kristanci wannan musiba ce saboda haka mu yi hankali al'amarin mu'mini dukkan su alheri ne a gare shi in ya samu Allah in bai samu ba Allah kuma annabi yace haka ita ta hiye mai alheri ina fatan wannan zai amfane mu gaba ki daya za mu